Na kama ka. Baran banza baran wofi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yalla bai dan girman Allah ka taimaka ka rufa mun asiri. Baran banza baran wofi. Me ka zo sata? Wallahi yalla bai iya yau ne kawai. Dan girman Allah ka rufa mun asiri. Wallahi ni sana'a POS nake yi. Duk POS din da nake amfani da shi. Wallahi ba su da network. Gashi sana'ata tana nema ta tabarbare. Customers na suna guduwa. Shine naji labarin wani POS a nan gidan mai suna moniepoint shine nazo in sace shi saboda in inganta sana'ata dan manzon Allah ka taimaka ka rufa mun asiri aboki na ai ba sai ka zo ka sace moniepoint ba ai ana sayar da shi ko da ke ban gale funka ba ai moniepoint POS kace bari in baka lambar waya da address din relationship manager din su wanda duk inda kake a fadin duniya kana kiran shi a waya zai tura maka shi har inda kake kuma albashirinka zaka yi amfani da moniepoint a kowace kasa a fadin duniya ba sai Nigeria ba akwai relationship manager din su Amir General Concept number 22 from Center Market Kano ga lambar waya sana duk inda kake a fadin duniya zai tura ma moniepoint POS na Kano kenan akwai kuma wani a garin Gombe Mutallib Global Concept wanda yake second floor Adamu Fura House Eco Bank View Road a garin Gombe kenan kadeji duk inda kake a fadin duniya ka tantabi mutanen nan kai tsaye za su turo ma POS din moniepoint ba he kaje kana sata ba ai bai kamata ka rika sata da girman ka ba yalla bai nagode da wannan bayanin da ka mun wallahi tunda nake a rayuwata ban taba haduwa da dan sanda mai mutunci irin ka ba ubangiji Allah ya raba ka da ciwon kafa amin yawa nagode nagode ina zaka yalla bai tafiya zan yi ai dole he mun je kaiwa DPO bayani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un